Me kenan? Ka tara an tara ma. Wahala ba. Shi ya sa kai kutun ka kashe wa 'yan aure. To ke ma ya kamata ku haɗa ka da aboki. Tafiya cikin nisa bisa cikin duhu. Hankoro da zallamin burin abin da zai zama a yau shine ya tabaibaye shi. Malamin makaho kuma bature. Sama ya kaɗe mutum. Ba ku da amfani. Yawwa shi ke na rijiya. Yawwa teku. Mutumin kamfani cikin jerin ayyukan fina-finai AUK Entertainment su suka yi maka zaɓensa. Direba makaho maje zuwa. Loka ma zaka ci ko zaka bude mun bari nabi ko kora. To wallahi tallahi ba na son kamala. An yi nan shari'a nan to Abuja zan je. Kina gama inda ki sai na aure. A garin sauri na je na ɗauko mai ruwan zafi ban sani ba na bashi. Wayo wannan ba ya zigi ba ce ba ya zigi ba ce ba ya zigi ba ce. To ba za ka tsira da gida ba. Kake tsaye ka kewaya. Labari Awwal Uba Kwakwatawa tsabtace shirin Ahmad Ɗorayi. Direba mai nisan tafiya ga azababban take tuta ba shi kuma da sanin inda birki yake. Bayanin naira yanzu shi nake san babu. Naira Zainab abu mai maganin sirkan zamani. Naira Zainab abu mai maganin matan zamani. Yanzu zamanin nan namu mai kuɗi shi ke da mutunci. In kana da naira ko ƙarya ka faɗa ta zauna. Amma in baka da naira mahaukacin kare ya bi. Yanzu zamanin nan namu kun ga ɗan azumi baba. Dan ba shi da naira in yi magana a mutane sai a ce da shi ya yi ƙarya ko ku a ce masa ɗan maulani ko a ce masa ya sha daga. Direba makaho maje zuwa. Waye zai sauka mutum da ya ko dukan ku? A mutum ta ɗaya ne. Ai ya ga da wuri saboda ka san shi makaho ba gani yake. To gwamnati da. Wanda ya tsaya da shi. Ni ma yadda haka suke yi. Ya yi masa wanka da kashin shanu ganin tarin hadarin da ke sararin samaniya. Ya sa gatari ya datse masa shiryawar shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Abin da za ka yi yanzu ita waccan ta dame ka sakata. Yalla wala ka sake ta. Wallahi da garin nan akwai filin jirgi na rantse da Allah can zan kai ka. Wani filin jirgin? Jirgin ƙasa. Sai a kan diga zai kaje ni. Wannan garin baki naka ai garin ba ka suke dan bai da ma'ana. Ire ne lamarin buru. Direba makaho maje zuwa. Da Allah mota yan sanda nake so guda biyu. Yanzu Makaho mai kalacen nasara sai dai rashin ta aure shi. Ya fita can sun ya mutsa shi ya shiga can sun doke shi ba ta umarnin shirin nura shirin. Yawwa oga, lalle oga na yadda ko jirgin sama za ka iya tuka. Kai na fa a barikin soja ma ba kowa yake da irin kai na ba. Karanto mini burki. A oga birki ai yana littafi na biyu. Me ya sa baka dauko ba? Ai kai kace ɗauko na ɗaya littafi na ɗaya gaba. Direba makaho maje zuwa.